Duba, ka yi wa kanka hisabi ɗan uwa. Shin ka kasance mai samun sallah a jam'i? Salati nawa kake wa annabi a duk wuni? Sannan istighfari nawa kake da neman tuba? Shin ka kasance mai sada zumunci? Ya rayuwarka take da iyayenka? In sun rasu a wuni sau nawa kake musu addu'a? Ya mu'amalarka da sauran jama'a take? Kana musu sallama ko dai sai waɗanda ka sani kaɗai? Ya kake ji da makwabtanka? Kana taimakon su ko kai musu agaji a cikin rayuwarsu? A kowane wuni mutum nawa kake tunatarwa game da ibadar Allah? Shin soyayyarka da manzon Allah ta bi jininka ko dai har yanzu da saura? Shin a kowane wuni kana iya kirga sau nawa kake tuna mutuwa? Shin tsoron Allahnka a kowane wuni yana iya saka kuka? Shin kana sallar shafa'i da wuturi a kullum? Sannan kana tuna ranar alkiyoma? Kana sadaka? Na ƙasanka na jin daɗin zama da kai? Ya zamantakewarka da iyalanka? Kana kyautata musu? Shin kana zuwa gurin malamai neman ilimi ko yi musu tambaya akan abin da ya shafi addini? Ina kake tunanin iliminka na zamani zai kai ka? Shin kana zuwa gun aikinka akan lokaci? Ka taɓa ziyartar makabarta? Shin ka tabbatar da halal kake ci? Idan an taɓa musulmai a doron duniya, shin a ina abin yake tsaya maka? Kana shiga tunani sanadin haka? Idan an yi izgilanci ga fiyayyen halitta, abun na taɓa ka ko ka taɓa ɗaukan mataki? Ko dai shiru kake yi ka kasa abin yi? Da mutum nawa kake cin abinci? Kana ƙoshi kuwa ko dai lallaɓawa kake yi? Sau nawa ka je guraren hidima wa addini? Shin kana hidimta wa addininka? Shin kana karanta Qur'ani a kullum? Dan me aka halicce ka? Shin ka san an san tabbayan nan? Aure nawa ka jara? Shin mutum nawa ka taimaka a rayuwarka har suka gane ka taimake su? Arzikinka nawa ka kashe don neman salarin lahira? Ya zuciyarka take? Shin ka yi imani da dukkan annabawan da Allah ya aiko kuma kana musu biyayya, kana girmama su? Shin ka yi imani da sabon annabi ahlul baiti? Shin kana azumtar litinin da alhamis da 13, 14, 15 din kowane watan musulunci? Ko ka kasance mai yada jita-jita? Shin da wani aiki kake takama ko kuma kake alfaharin zai taimake ka idan ka mutu ka koma ga ubangijinka? Ya Allah, muna alfahari da annabi Muhammadu, muna takama da ayyukansa, muna tawassali da sunakenka guda 99 masu tsarki, muna tawassali da wannan wata na Ramadana, muna tawassali da ayyukan da annabi ya mace gaggu. Ya ubangijin Allah, ka ji kanmu, ka ramshe mu, ka gafarce mu, ka yafe mana kurakuran mu, ka ba mu yanda zamu, ka sa mu mutu a cikin addinin tsira, mu tashi a cikin addinin tsira, mu tashi cikin tawaga ta tsira. Allah ka gafarce mu da mu da iyayenmu da ƴan uwanmu. Allah ka haɗa kan musulmi, Allah ka kawo mana ƙarshen fitintunu, Allah ka sa musulunci ya fi ƙarfin kafirci a kowane duniya. Mun tuba Allah, muna tausali da annabi Muhammadu, Allah ka amsa ibadunmu, amin. Allah ka sa mu ma ƴantattu ne a cikin wannan wata taka mai rahama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.